Ɗan Kwakwar TV. Kai ɗan mama, amma fa na ji daɗin ganin ka billahi lazi. To fa, ɗan Kwakwar da fatan dai lafiya kake nema na. Wani batun lafiya don mutanen anguwa kowa yana cewa wai kai ne uban karin magana, kai ne uban wasa kwakwalwa, duk wanda kai wa tambaya ba zai iya baka amsa ba. To ni kuma hisa na ƙudiri niyyar bari in zo in same ka, duk wata tambaya in kai min zan baka amsar ta. Ɗan Kwakwar kenan. Haka dai suke cewa, amma na san ai kai zaka iya amsawa, amma dai gaskiya ɗan Kwakwar bana tunanin cewa in nema tambaya ta wasa kwakwalwa zaka iya bani amsar ta. Kai da Allah gyara, in ma caca ce ko saye musa, ka sa wayarka na sa wayata, billahi lazi na rantse da Assamadu, na rantse da mai ruwa da kankara, duk tambayar da kai min sai na baka amsar ta. Idan na kasa ka riƙe wayata, idan ni ma na kasa ka riƙe wayata, idan kai ne ka kasa na riƙe wayarka. Ɗan Kwakwar kenan. Ba sai mun yi saye ba, ka san ni ai bana caca, amma dai tunda ka faɗa haka bari na yi ma wani wasa kwakwalwa kaɗan ɗan ƙarami zan ma. Ok, faɗi ina jin ka, sauri ka faɗa kar ka ɓata min lokaci. Shikenan ɗan Kwakwar, bari tambaye ka, akwai wani gida kore, a cikin gidan akwai ɗaki fari, a cikin ɗakin akwai wani gado ja, a kan jan gadon akwai wasu baƙaƙen 'ya'ya guda biyu. Ɗan Kwakwar, ina so ka faɗa min shin wanne gida ne kuma wanne 'ya'ya ne? A cikin jumla dai menene wannan abin, halitta ce ko dai meye dai? Wannan shine kawai tambayar da zan ma. Da me laizi kai, ban ji sosai ba, maimaita min na ji. Na ce ma Ɗan Kwakwar, akwai wani gida kore, a cikin gidan akwai farin ɗaki, a cikin ɗakin akwai wani jan gado, a kan jan gadon akwai wasu 'ya'ya guda biyu. Shi ne na tambaye ka, wanne gida ne wannan kuma waɗanne 'ya'ya ne, a cikin jimilla menene shi? Kai billahi lazi ban sani ba. To amma dai ka san dama tun kafin mu fara wannan ka ce baka caca, ka ga baka cinye min wayata ba ko? To don haka na baka gari, faɗa min in ƙaru. Ɗan Kwakwar kenan, ni ba zan faɗa ma amsar tambayar ka ba, ma'ana ba zan gaya ma wannan amsar ba, amma shawara anan ita ce, domin samun wasa kwakwalwa, wasanni na wasa kwakwalwa, za ka iya ɗaukar wayarka ta Android, za ka iya hawa YouTube channel ko Opera ko Bitmate, kai sacin ɗin Ɗan Kwakwar TV. Da zarar sunan ya fito, za ka ga sunan ja, sai ka danna alamar subscribing, sannan kuma sai ka danna alamar ƙararrawa. Wannan ƙararrawar da za ka danna shine zai tabbatar ma da cewa muna ɗora bidiyon zai faɗo ma cikin wayarka, kuma za ka dinga samun wasanni na nishaɗi, kuma a ciki za ka dinga samun dukkanin wasu amsosi na wasa kwakwalwa da kuma wasanni na wasa kwakwalwa ɗin. Ina fatan ka fahimta. Billahi lazi cas na fahimta, kawai sai ka ganni, bari ma in ɗauko wayata ne sacin ɗin Ɗan Kwakwar TV.